Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Kamar yadda muka yi alƙawari jiya cewar zamu dora video akan yadda ake bude wallet, wannan wallet din da zamu yi withdraw din kudin da muka samu a cikin wannan application din na SVM. So kai tsaye yau zamu nuna muku yadda ake register a cikin wannan website din, yadda ake register wannan wallet din da kuma yadda ake yin withdraw din kudi a cikin wannan site din. Ga waɗanda ba su kalli bidiyon baya ba, wato na jiya, so ba za su fahimci wannan bidiyon ba, saboda haka zan ajiye link din wannan video na jiya a ƙarƙashin wannan description na video nan. Sannan zan ajiye link na wallet din a kasan wannan video a description kenan. Sai ku shiga, wanda bai kalli bidiyon jiya ba sai ya kalla kafin nan ya zo ya kalli wannan, saboda in ka fara kalli wannan ba kalli wancan ba, so kaga kenan baka san yadda aka yi muka samu kudin ba, kawai dai za ka kalli yadda za mu cire ne. So akwai bukatan ka tara, ka kalli yadda aka tara kudin kafin nan ka zo kalli yadda za a cire. Okay, kai sai yanzu zamu aje muku link din da zamu yi register wannan wallet din a description na video. Sai mu shiga cikin video domin mu je mu nuna muku yadda za a yi register. Amma kafin mu wuce, kai tsaye ina tunatarwa, in wannan shine zuwanka na farko ko in ka manta baka danna mun alamar subscribe ba, ka taimaka ka danna mun subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zabi all yadda zaka rika samun sababbin video ina da zarar na dora. Okay, bayan ka shiga description na bidiyon zaka link da na rubuta cewa ga link din, kai sai ka danna akai kamar haka. Kana dannawa zai nemi dama, ka bashi dama ya shiga Chrome browser domin ya bude maka wannan site din. Okay, yana bude ma wannan fiska kamar haka. Wannan shine fiskan farko da zai nuna ma, kai sai ka danna inda aka rubuta register. Kana danna kan register kamar haka, sai ka jira shi ya bude. Okay, yana bude ma fiska kamar haka. Daga nan display name din nan zaka rubuta wato ainihin username ɗinka wanda kai register da shi jiya, date of birth kuma zaka saka date of birth ɗinka. Sannan akwai bukatan ka saka yadda ka gani, daga shekaru sai watanni sai kuma ranan haihuwa, duk da ma dai duk yanda ka sa zai, amma dai yana da kyau ka saka yadda suka bukata. Daga nan country din kuma sai ka zabi kasar ka, email din nan kuma sai ka rubuta wato ainihin email ɗinka. Daga nan sai ka zaka le filling wani email, to shi nan din nan email na biyun nan kai sai zaka tsallake shi, ba zaka saka shi ba. Sai ka saka password, ka kara maimaita password, ka zo nan inda aka rubuta I'm not a robot din nan, kai sai ka danna akan I'm not a robot. Bayan ka gama cike wayannan bayanan gaba daya, daga nan zaka le inda aka rubuta submit form, to kai sai ka danna akan submit form din nan. Bari mu cike bayanan namu yanzu domin mu je mu yi register da wannan site din. Okay, kamar yadda kuke gani gashi nan mun gama cike wayannan bayanan gaba daya, kai sai zamu danna inda aka rubuta submit form din nan. Muna dannawa zamu dan jira shi ya bude. Okay, kamar yadda kuke gani gashi nan mun shigo wato ainihin cikin wannan fiskan, ya bamu wannan fiskan. Zamu danna inda aka rubuta login din nan, kai sai daga nan za ku kalli inda aka rubuta login, so kai sai zaka danna akai. Kana dannawa zai kawo maka wannan fiskar, so kai sai ka zo ka danna inda aka rubuta username din nan, ka sa username ɗinka, ka sa password. Okay, bayan ka gama saka username, ka gama ka saka password, so za ka kalli cewa sun turo maka da sako ta cikin email ɗinka, so kai sai ka je ka bude email ɗin domin ka ga sakon nan da suka tura maka. Okay, bari mu jira shi ya bude. Okay, yana budewa kamar haka. Daga nan za ka kalli cewar sun turo maka da sako a cikin email ɗinka, za ka kalli wani link da suka turo maka, so kai sai ka danna akan wannan link ɗin. Kana dannawa kamar haka, kai sai zai bude maka wancan fiskar. Okay, bayan ya dawo da kai wannan fiskan, sai ka danna inda aka rubuta login, ka zo nan ka kara maimaita wannan abubuwa da ka sa password da dai sauran username ɗinka, sai ka danna submit. Okay, kana danna submit, kai sai za ku ga cewar mun yi register a cikin wannan wallet ɗin. Gashi nan ya gama register, ya bude mana. So daga can za ka kalli inda aka yi dan alamar layi layi guda uku, sai ka danna akan wannan layi layin. Kana dannawa za ka zabi layin farko, gashi nan sai ka danna akai kamar haka. Okay, kana dannawa zai kawo ka wannan fiskar.
sai ka gangara domin mu je mu nemo ainihin coins din da zamu yi amfani da shi kenan. Yawa, kana zuwa wannan coin din gashi nan, wannan da shi zamu yi amfani. So kai sai sai ka danna kan inda aka rubuta dashboard din nan. Kana danna dashboard kamar haka, sai ka jira shi ya bude. Okay, yana budewa kamar haka. Daga nan za ka li inda aka rubuta receive, so sai ka danna akan receive kai sai. Kana dannawa zai bude ma wannan fiskar, gashi nan zai nuna ma you don't have a receiving address, please generate one. Okay, kai sai sai ka danna nan inda aka rubuta get new address din nan. Kana dannawa za su baka link din da zamu copy din, daman link din shi muke da bukata zamu copy. Okay, bayan ya baka wannan link din, daga nan za ka li inda aka rubuta copy, sai ka danna akan copy din. Okay, bayan ka danna akan copy, sai kuma ka koma cikin wancan site din naka da ka tara wannan kudin kai tsaye domin mu je mu cire wannan kudin kai tsaye. Yanzu bari zan fita daga nan, zan je nayi login din wannan site din da muka tara kudi jiya. Okay, bayan ka shigo kai tsaye, daga nan zaka danna inda aka rubuta click here to login din nan. Kana shigowa kamar haka, kai tsaye nan din nan zaka saka wannan username dinka da kuma password dinka, kai tsaye sai mu shiga cikin account din. Okay, kamar yadda kuke gani wannan shine account din da muka bude jiya, gashi nan naira 4000 mu yana ciki, sannan kuma za ku ga cewar ba mu gayyaci kowa ba. So kai sai daga nan sama zaka li inda aka yi layi layi guda uku nan kenan, kai sai sai ka danna akan wannan layi layin. Kana dannawa sai ka zo inda aka rubuta wallet address nan, kai sai sai ka danna akan wallet address din nan kamar haka. Okay, kana dannawa zai bude maka wannan guri, kai sai sai ka danna nan inda aka rubuta @svm din nan. Kana dannawa kamar haka, zai nuna maka inda zaka yi pasting din wannan wallet address din. Okay, kai sai daga nan za ku kalli inda aka rubuta wallet address, kai sai sai ka yi pasting din wannan wallet address din da kai copy. Daga nan kuma za ka ga inda aka rubuta security pin, so kai sai sai ka koma cikin Gmail dinka da kai register wannan site din da shi jiya domin ka je ka dauki wannan pin din. Sai bari mu je mu nemo wannan Gmail din namu. Okay, kana zuwa zaka ga wannan shine message din farko, so shi zaka danna ka bude shi kamar haka. Okay, kana budewa sai ka dan yi zooming din shi, daga nan zaka li inda aka rubuta security pin, sannan kuma ga pin din, sai ka copy wayannan pin din guda hudu. Okay, kana copy su, sai ka koma cikin wancan site din. Kana komawa kamar haka, so anan din nan inda aka rubuta security pin din nan, anan zaka saka wannan pin din, sai ka danne gurin kamar haka, sai ka pasting din shi. Okay, kana sakawa, kai sai sai ka danna nan inda aka rubuta save din nan. Kana dannawa kamar haka. Okay, kai sai daga nan zaka li cewa ya nuna maka success SVM wallet registration completed. Wannan ne yake nuna maka alaman cewa ka saka wannan wallet din, ka saka wannan wallet din a cikin wannan site din yadda zaka cire kudi kenan. Okay, kai sai yanzu bari mu koma dashboard din wannan wallet, wannan site din namu. Okay, bayan mun dawo site din nan kamar yadda kuke gani, gashi nan mun gama saka, mun gama bude wannan wallet din, sannan kuma mun zo mun saka wallet din anan. Okay, yanzu me ya saura? Saura mu cire kudi, gashi kuma kudin mu bai kai yanda zamu cire ba. So amma kar ku damu, zamu koma dayan account din nan namu domin mu cire wannan kudin, ku kalli yanda zamu cire kudin. Wannan tunda mun gama registration, mun gama sakawa, na san kowa ya fahimta. Yanzu bari zamu koma cikin dayan wallet din mu wanda muke da kudi a ciki, sai mu withdraw din kudin a gaban ku domin ku gani ku tabbatar. Yawa, kamar yadda kuke gani wannan shine ainihin page din mu da zamu zo mu cire wannan kudin da shi. So yanzu ya za a yi ka cire wannan kudin? Kai tsaye zaka taba nan inda aka rubuta withdraw din nan, gashi nan wannan guri zaka li inda aka rubuta withdraw. So kai sai sai ka danna shi, za ku ga cewa mun tara kudi masu dan yawa haka. So amma iya abun da zaka iya cirewa daman shine zaka cire 12,000 ne, saboda daga nan za ku kalli an ce minimum withdraw is 12,000 SVM. So kai tsaye yanzu bari mu yi withdraw na wayannan kudaden ka gani. Okay, kamar yadda kuke gani gashi nan bayan mun saka wannan wallet address din, kai tsaye daga nan kai sai zamu danna wannan gurin inda aka rubuta next din nan. Kana dannawa kamar haka, sai ka dan saurara kadan, ka jira shi ya bude.
Okay, kamar yanda kuke gani gashi nan kana dannawa za su kawo ma wannan gurin gashi nan suna nuna maka cewa kafin kudin su fita za su iya kafin su sauka kan wallet dinka za su iya kaiwa 24 hours zuwa 72 hours kai tsaye bayan ka zo nan daga nan sai ka kalli inda aka rubuta withdraw bayan ka kalli inda aka rubuta withdraw sai ka danna akai kana dannawa kamar haka so sai ka jira shi ya bude. Okay, kamar yanda kuke gani gashi nan za ku kalli cewa ya ce withdraw za ku kalli an rubuta success withdrawal requested completed. Okay, wannan shine yake tabbatar muku da cewar wannan kudin da muka cire gashi nan ya sauka sannan kuma daga nan za ku kalli ya nuna date din da muka cire wannan kudin sannan kuma wannan shine cirewa na farko da muka yi yanzu da za mu koma nan mu je mu danna dashboard za ku kalli cewar wannan kudin sun zo suna pending zuwa gobe insha Allah za ku kalli cewar kudin sun sauka so daga nan gashi nan. Okay, daga nan za ku kalli cewar gashi nan pending withdrawal requested gashi nan kudin da muka cire din yana pending daga nan kuma za ku kalli balance din mu da ya rage sabanin yadda yake da a total so ta wannan hanyar ne zaka cire wayannan kudaden yanzu insha Allah za mu kawo muku ci gaban wannan bidiyon din kuma har yanzu gobe insha Allah za mu nuna muku saukan kudin za mu nuna muku inda suka sauka da kuma za mu sake cirewa kuma a gaban ku har dai mu zo mu nuna muku yadda za ku cire wannan kudin ku kai su bank account dinku kawai abunda muke so ku ci gaba da kasancewa da mu domin ganin yadda abun zai kasance dalla dalla da fatan za ku ci gaba da bamu goyon baya da hadin kai ta hanyar danna mana alamar subscribe kana ku danna karawar sanarwa ku danna liking ku yi mana sharing din videoyin mu domin sauran al'umma su amfana. Okay, nagode sai mun hadu da ku a wani sabon video za mu nuna muku yadda za mu kara cire kudi sannan kuma za mu nuna muku wanda muka cire yau za mu nuna muku cewar sun sauka sannan kuma za mu nuna muku yadda za ku cire wannan kudin daga wallet din ku kai su account dinku na banki. Okay, nagode da kasancewa da tashar Malmana Tech TV sai mun hadu da ku a gaba.